komai isar ka da kimar ka in ka kiɗa haƙiyama ka bani ba wanda Allah zai kalla in bai zo da ƙaunar annabi ba. Komai isar ka da kimar ka in ka kiɗa haƙiyama ka bani ba wanda Allah zai kalla in bai zo da ƙaunar annabi ba. Komai isar ka da kimar ka in ka kiɗa haƙiyama ka bani ba wanda Allah zai kalla in bai zo da ƙaunar annabi ba. Ya kaliki na Allah kai ne gwanin da ke ban koyaushe, kai ni samsam ban shan kuka ka bani damar shan taushe. Duk wanda zai ban bayan Allah ya bar abin shi na ƙoshe, in ka yi kyauta ba mai tsaiko ba wanda zai biya a anshe. Makiyana sun mun kulli ka sa ginin siyar rushe, ka ƙara ƙaran ƙaunar ɗaha a zuciya ne yau nashe, sannan ka sa na ajerin cetin da ɗaha zai yaran ƙarshe. Da na yi bege rabbi tsaya min aji takarda kukkushe, cikin masoya manzon Allah ka sa ta zama bin aishe. Yaban ma'aiki shine aikin da zan yi rai bai ɗata ta ba. Komai isar ka da kimar ka ka kiɗa haƙiyama ka bani ba wanda Allah zai kalla in bai zo da ƙaunar annabi ba. Rabbi Allah kai salati ga ɗaha bango albashari, babar Rukayya da Fatima Zara abin nazartan mai nazari, babban aboki kuma suriki ga sayyidin mu Abubakari. Abin riko izuwa gun Allah Rasulu bango na sukari, mutum da aljan hal malkutu da shi muke yin alfahari. Sanin sa ya yi wuya a halitta iya nazartan mai nazari, kira ni sarki in yi ziyara na zo mu gaisa har kabari. Kama ni dama in maka bege ka haskaka min kan sadari, a dukka inda ke majalisi na buɗe murya na shi'iri, bazan ga kimar duk mai waƙar da bai begen annabi ba. Komai isar ka da kimar ka ka kiɗa haƙiyama ka bani ba wanda Allah zai kalla in bai zo da ƙaunar annabi ba. Wallahi bayan manzon Allah ni babu wanda yake sona, duk wanda zai mun yar soyayya a duniya zai mun kauna. Da na mace an sa na arami ya bar ni tare da aikina, mala'iku za su min su'ali suna buƙatar amsana. Idan na kasa babu masoyin da zai hana su dukana, to haka in an tada kiyama ba wanda zai zo gefe na. Uwa uba ma nafsi nafsi suna ta kansu ina kaina, ana ta faman neman ceto wa za ya zo ceton mutuna, shine kadai zai je gun Allah yana faɗin al'umma na. Duk wanda zai ma yar soyayya ba za ta kai ga kiyama ba. Komai isar ka da kimar ka ka kiɗa haƙiyama ka bani ba wanda Allah zai kalla in bai zo da ƙaunar annabi ba. Komai isar ka kware ka taɓe in babu da haƙiyamar ka, a ran kiyama sallah farko in za a maka hisabin ka, in baka ƙaunar ɗaha a ranar to ba a ma taɓa sallar ka, domin da shi a gina maka sallar ka duba tun a ikamar ka. Shine silar da kama iya sallar silar shi ne aka ƙaga ka, da kai alola za ka yi sallar garin shi ne alƙiblar ka, sannan ka duba danga ikama har izuwa ga sujaddar ka. Ahmad ne dai za ka rubuta sunan shi siffar sallar ka, da kage manzo ka bar hanya an sha ta layi ka sauka. Ilahu baya duba ibada in ba da ƙaunar annabi ba. Komai isar ka da kimar ka ka kiɗa haƙiyama ka bani ba wanda Allah zai kalla in bai zo da ƙaunar annabi ba. Kun fara dai ko in ɓoye gare ni babu kamar manzo, shine ya nunan duk soyayya gare ni tun kan ma in zo, sannan ya dage dan ya ga cewa gare mu hujja ta wanzu. Mu gane Allah mi mishi bauta mu daina hamzun wallamzu, ya manna gata dan duk bai so a lahira ya ga mun gwabzu. Cikin mu wanda ilahu ya ganar shiri suke yi tun yanzu, bayan shi dukkan wanda ka ɗauka zaman abin soje canzo, ba wanda san shi yake sa tsira a ran kiyama sai manzo. Ashe kwa tilas in masa bege na ƙara himma har kwazo, har abada ban daina banka inda da raina ban mutu ba. Komai isar ka da kimar ka ka kiɗa haƙiyama ka bani ba wanda Allah zai kalla
bai zo da kaunar annabi ba. wa za ya zagen wa da ubana gare shi kaina in janye, idan na fara zuba mishi nushi sai inda karfi yayi tsaye. To wanda a zaga yau ya fi su abinda za mu yi gaye, mu sare kansa mu kona domin mai sanyi gaba ya kiyaye. In dai ka taba manzon Allah mu ba ruwanmu da kai waye, in an hana mu makka hukunci ya rabba aiko tsuntsaye, kamar ya tsuntsayen da ka aiko gama abauta giwaye, wanda su zo don rushe ka ba a shekarar haihuwar ɗahe, sai ta jifansu da dutse su ma kashin jikinsu ya sassoye. Arsala alaihim ɗeran ababin tarmihim bihi jaharatin min sijji. Komai isar ka da kimar ka, ka kiɗa hagiya ba ka bani ba wanda Allah zai kalla in bai zo da kaunar annabi ba. Komai isar ka da kimar ka, in ka kiɗa haƙiya ma ka bani ba wanda Allah zai kalla in bai zo da kaunar annabi ba. Komai isar ka da kimar ka, ka kiɗa